To jama'a barkanmu da wannan lokaci. Abinda zamu kawo muku yau shine sau da yawa wani lokaci idan ka haɗa wayarka da kwamfuta desktop ko laptop, zaka ga kana so ka tura abu ko ka cire daga kan waya koma kan kwamfuta ko daga kan kwamfuta ya shiga wayanka. To sau da yawa wani lokaci zaka ga in ka jona ka haɗa wayanka da USB zai kasa nunawa a cikin kwamfuta. To musamman ma a Windows 8.1 ko 8 su suke yawan bada matsalar nan. To yanzu zamu kawo muku yanda za ku gyara wannan abin da kanku ba sai kun je wani ya muku ba. Abu na farko shine kamar misali yanzu ka jona wayarka a cikin kwamfuta kamar haka, in ka shiga File Explorer ka je My Computer, ga dai sunan wayan nan ya fito amma in ka shiga ka buɗe zaka ga ba komai ya ƙi ya nuno ma. Ko da a wayanka ka je ka yi selecting ɗin file transfer ba zai fito ba in ka shiga My Computer. To yanda za ku yi ku gyara wannan shine idan ka zo aka je Control Panel, wannan muna yi kan Windows 8 ne, zaka je Control Panel, zaka je idan ka shiga Control Panel zai buɗo ma kamar haka. Kuma muna neman Device Manager. Anan kuka lura za ku ga ba Device Manager gaba ɗaya anan. In kana so ya fito ma da gaba ɗaya abin da ke Control Panel, in ka zo nan View by Category sai ka je Large ko Small Icons. Bari mu sa Large yanda za ku gani da kyau. Idan ka sa Large icon zai buɗo masu da yawa sai ka nemo Device Manager, shine nan. Sai ka shiga Device Manager. Idan ka shiga kan Device Manager, abinda za ka yi sai ka zo kan Portable Devices. In ka buɗe za ka ga wayarka nan akan Portable Devices. Sai ka yi right click, sai ka je Update Driver. Sai ka shiga nan Browse My Computer for Driver Software. Sai ka je kuma Let me pick from a list of device drivers on my computer. Idan ka shiga zai nuno ma wa'innan abubuwan guda biyu, kowanne za ka iya shiga ga yana MTP USB device. Wanda ka shiga sai ka yi next. Kaga zai sama installing driver software. Sai ka ɗan jira. Gani Windows has successfully updated your driver software. Kaga ya shiga kenan. Sai ka rufe, sai ka fita gaba ɗaya, sai ka ƙara dawowa kan kwamfuta, sai ka ƙara buɗewa. To kaga yanzu ya buɗe. Da abin da kake so ka tura sai ka shiga ka tura ko ka cire. Gashi nan. Haka kar ku manta ku danna subscribe don samun muhimman bayanai.